saurari kirari daga bakin Malam Ahmad da ke makarantar Nurul Islam Zangon Dakata. Assalamu alaika ya halittan Allah, Assalamu alaika ya mai ambatan Allah, Assalamu alaika ya faɗan Allah. Dan Abdullahi waye ya kai ka, kai kaɗai Allah ya kiraye ka, sai Jibril da ya rake ka, ya tsaya a iyakacinsa, amma dan isar ka sai ka ƙara masa, sannan ka nufi fadar sarkinka, a nan ne Ilahu ya kira ka da habibinsa, kai kaɗai ne nasa, ya wanda Allah ya haɗa sunansa da sunanka. Assalatu wassalamu alaika ya renan Allah, kai da ganinsa ka san shi kaɗai ne renan Ilahu, maganan Ilahu, ambatan Allahu, ƙaunan Allahu, da tsantsan tsagwaron bautan Allah, shi kaɗai ne guda Muhammadun Rasulullah, kyakkyawan da babu kamarsa, sai ma idan ka kalle sa, a nan ne za ka gane dukkan wani kyau ya ƙare a kansa, yau ka gansa a yadda ka gansa, jim kaɗan ka ga yaninka yadda ka gansa, wallahi san ma'aiki dole, binsa dole, kuma ambatansa dole, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, waye ya kai ka sadaukin Ilahu.